daga sama ka faɗo a ce muke daga sama ka faɗo. Shi za na ce wannan sun ɗin ba zai bani wahala ba, saboda harka ce da mun kuma an saba ita. Ita ma yarinya yar hannu ce. Yawa ina suka yi na. Mo ban yi kwatan ba. Je kai kai. Ni ne rodin. Na yi kyau? A kana danna zai. Danna to. Speedin babban kai dan wahala. Na baro maliya za ku yi. Ba za ku yi na baro maliya ba. Guda nawa kika yi azumi? Yau 14. Ban harka zo kakare ni. Kakare ni kai ban harka. Subiris. Harka ce. Mana. Subiris. Ga haka gamsu. Za mu kakare ku. Ku gama. Za ku gama a YouTube ɗin mai suna Daga Tsalle TV. Ana ba a zagi ɗan Daga Tsalle ku yi haƙuri.